Ka baba yau fa ba labari wallahi saboda har yau tun safa nake gwada lambobin nan wallahi amma yau ka har yanzu ban kama ta ba ya Allah ko da yake ga ta nan ta shiga hello domin ace gawa da na daya domin karɓar gawa to da na biyu ka ina a domin a kawo maka gawa har gida ba sai ka sha wahala ba to ka danna okay anya ba ni ne ake kira ba kuwa Allah ina ji lambar ka ce daga baba kai ma dai ba da mani bara an je karbo nan abu da wannan baya ya ce a domin ka gawa da na daya a domin karɓar gawa to da na biyu a domin kuma a kawo maka gawa har gida ba sai ka sha wahala ba to da na uku baba ga ai ina jin wannan kayan nan naka ne ran nan bari in je in kama ruwa Allah kuwa kace ni ne shegen kai ne shegen kuwa alo a domin aje gawa da na daya kuma a domin karɓar gawa ka da na biyu ban gane ba subhanallah a domin a kawo maka gawa ba sai ka wahal da kanka ba shi ma ka danna uku ayo Allah na ayo idan kuma kana so ka zamanto ɗaya daga cikin gawawwakin to ka kashe wayar hannunka ayo Allah na ayo duniya salamu alaikum duniya ayo lahira salamu alaikum ayo Allah ayo Allah na ayo duniya salamu alaikum lahira salamu alaikum ayo lahira salamu alaikum